jirka ba ta dauki kaida duk zancen da yake akwai zubar da mutuncin wani kada kai sha'awar ya dashi ka dauki kaida duk zancen da yake akwai zubar da mutuncin wani akwai musgunawa wa wani akwai cutar da wani ka dauki kaida karka yada wannan zancen ka huta domin ai kai ma baka san karka yada wannan zancen ka huta domin ai kai ma baka san a yada zancen da zai zubar da mutuncinka a kanka ko ba haka bane to kai ma duk ka dauki kaida duk zancen da maganar da zaka yi an ka fada zai zubar da mutuncin wani zai cutar da shi kawai ka ja bakinka kai shiru to ka huta